masu kallo na ku tsaya mu kallo wannan bidiyon na yana daga cikin alamar da zaka gane kun bata da Allah shine kaga ka fara nauyin jiki wajen da'a ma Allah irin sallah kana ji ana kira haka dai kana laluwai da kyar zaka samu raka'a biyu ko da kai sauri ka koma ka tuba kai ta kuka yayi hakuri ya barka ka kusance shi za ka iya rike waya kai awa guda da wayar a hannunka amma in ka ɗauki ƙur'ani kafin kai shafi biyu cikin ka yayi nauyi wannan yana sanar da kai cewa fa alaƙar mu da shi ta fara rauni to idan abun kuma ya fara ci gaba ya zama chronic to alaƙa da shi ma haushi yake ko sallah kaga mutum zai wuce sai ba ka haushi ina gaya maka da yawa irin a yi wa'azi a yi kaza waɗanda bata musu rai yake ba sa so to idan ka kai matakin ƙarshe na rashin rabo kuma sai ya nesanta kama da inda za ka ji wa'azi